breaker. Lokacin da na da ku rayuwa ta ɗan rako Sai me? ko wahala ta yi min ciko farin ciki ban san shi ba. Haba, ka ce ka sha wahala. Hanarin zuwa na tuno Me ka tuno? na gudana ji ɗanɗano Ka ce ka more ranar. ran da na yi babban gamo labarin nake so To ina jin ka. ranar ina bakin aiki Me ya faru ranar? sai na ga wata tayo birki Wace ce haka? abin da ya ban mamaki Dole ya baka mamaki. sai ta ce malam taso aiki nake so biya Ka ce aiki ta baka. a yanayinta da tarbiyya Karfa ka fara santa fa. ku gina sanna a sannu don jinta ta kasance Muna nan muna jin ka. na ɗauki kayan amma ban kai ba sai da maraice In kai akan hanya kenan. dan gidansu da nisa na sha wuya ta kaice Sai muna jin ka. lokaci ba na yi barin bayyana labarin nan duka ba sai ku biyo ni a sannu To shi kenan mu haɗu a episode 2.